Sunana Mariya. Mariya ya sunan garinku? Doka. Doka me yasa kuka baro Doka kuka taho nan? Gudun hijira. Me ya jaza maka gudun hijira? Hilani. Kina iya tuna abin da ya faru har kuka baro garinku? Mene ne ya faru to? Hilani ne suka je garinmu suka koro mu. Suna ta harba bindiga suna ta kashe rayuka da yawa. A sunanka? Sunana Yasir. Yasir wani gari kake? Ogo. Oho. Ogo. Kogo. Me ya kawo ku nan garin? Gudun hijira. Gudun hijira. Me ya sanya ku gudun hijira? Hilani. Hilani. Kina kuka me ya jaza maki kuka? Abin da nake kuka mun baro gidajen mu ga mun guraren muna zama nan wuri ba mu san da Allah zai yi da mu ba dan mutum ya hi karhin ya hi dubu mu san da za mu yi ba yaro yara kanana ga sanyi ga damina yara su kama zazzabi ba a san da za a da su ba sai asibiti sai mutane sun taimaka mu kwanan mu satin mu 4. Na me ya jaza maka gudun hijira daga garin kuka taho ko zo nan cikin garin Faskari? Hilani. Za ki iya tuna abin da ya faru da kuka zo garin ku? Me ya faru? Sun koro maza mu sun koro ma matan mu. Idan mun shige karkashin gado suna jawo mu suna son su yi aikin banza da mu. Suna kuma samun mu maza suna karkashewa suna barin mu da marayu ba mu san yadda za mu yi da su ba. Sun ɗauke mamu hatsi sun ɗauke mamu gadaje sun ɗauke mamu kwanonin ɗaki. Suturu sun ɗauke wasu sun zidda wasu tsakar gida da dawa miya ma sun watsa tsakar gari buhun barkona sun halke shi dawa ma sun halke ta za su kuma wasu a cikin rahi ya tahi da su ba mace ba namiji ba yaron goye ba jinjiri ba budurwa za su kuma ɗauke mu su yi kilafin ɗinmu su gamu da mu kan hanya kuɗi ko waya ko rai.